na zo da kaina. Na turo yaro saboda ba na so in sake yin wata harƙallar da kai, hadda cewa za ka yi wa yaron rauni, to ni na zo da kaina. Ba na son kuɗin kuma ba na son kayan, amma lalle a nan gurin a yanzu sai ka fahimci menene ma'anar seniority. Wayo Allah na, wayo. Awar wasa, har yaushe ne lalacewar da zan yi aike ka ce wai ni in zo da kaina. Ai kwanaki na gaya ma, duk ranar da tsautsayi ya sa ka sake min rashin kunya sai na illata ka. To yau babu kana baro, gani ga ka. Sai Hello bago, ka samu inda yarinyar take? Ƙarasa gwammajar, gani nan zuwa yanzu nan. Ka saka wannan a ranka, duk ranar da na haɗu da kai, kafin numfashi na ƙarshe ko kuma numfashinka na ƙarshe sai ne maka rauni. Na rantsi da asama da duk ranar da na ganka, ko a ina ne sai ne ma rauni. Wallahi ya sare ni. Shi Abalan ne ya sare ka? Kafa da hannu. Ya mun rauni wallahi. To yanzu ina Abalan yake? Ya yi magana da yaransa sai ya kashe yarinyar ne, yanzu ma haka yana hanyar tafiya wajenta. Na ji suna wayar yanzu, wai iwa nuna. Ina ne gidansu yarinyar? A wace unguwa take? Na ji na cewa gwammaja layin yan kosai. Inna lillahi wa inna ilaihi. A ɗaka min ɗauki, wai iwa nuna.